وأنت وكيل الإله أنت حبيب وأنت رؤوف الكون أنت راجب كده يا دتيجو يا دتيجان أصلي يا دتيجان أصلي asiranka ga abin da ya ganka a cikin zakiyar asali duk karfin ruhi mallakan motsinsa in tabbaka san zuciyarsa a cikin kwana irin hali masu sa a yi yawo a likitanci mai yin jinyar asali a yi salati ga ruhi na sabati shirin sauti da tito da salihan bayinka masu karantar hali ta ya za a yi tafiya ba masanin hanya ta ya za a yi tafiya ba masanin hanya Fatima uwar giziya ki kai muka fadar koli Assalamu alaika ya sirrin laulaka Assalamu alaika ko ina an baka Assalamu alaika ba sama a samanka Assalamu alaika kai ka garabu da idanka Assalamu alaika sakonsa ya baka Assalamu alaika da mukami aka jika Assalamu alaika na girmanka aka ganka Assalamu alaika kai ne dai a cikinka Assalamu alaika so motsin jasadinka Assalamu alaika so yawan karfinka Assalamu alaika so karfin jinka Assalamu alaika yawan kamar ranka mai minka ilaika dattijo mai nufi da ya nufaci zai gabatar da gabata sai an baci sunanka a cikin kowane alamu ali haka Allah ya kadarta kowa ya zo bayanka ba maganar kaka ko baba a girmanka saka takalminka ka taka har fadar koli kai aka dora tun babu kujera mai kujera kai ne a kujerar asali kai ka gabatu masu girma da buwaya kayan ganta kai kake sarrafa aya babban kuliya mai sauke karamin alkali mazarinka na Muhammadu ya girma litta shi ya saba kar kaifiyar ya ka kasanta ka girma gwanintar
baya buya, kowa ya san wannan. Annabi ne a gaban annabuwa na da wannan. Kuma shi ne da ƙasar nan, duka kaji wakili. Matabbaci a mukami, kai Allahu ya ɗauka ya danka wani zami. Ya babban limami kuma jagoran asali. Tun farkon Adamu da kai ake ta bishara, in wannan ya tafi waninsa ne zai dora. Annabi ne annabi Musa mu fahimta, kuma ta su da shi suka same ta karkajira ta fusili. Mutanen annabi Nuhu da Nuhun da aka ba su, ko Nuhun yana nan namu ne jagoransu, dan shi ne babban su mai saita musu hali. Kowane babba da sharaɗinsa ya tashi, sai maka biyayya in dai ka riske shi, dan ka girme shi a cikin kujerar mutali. Shi yasa ya zama dole a girmama sunanka, ko a gabanka ko a ɓuyanka, domin da akwai ka a tun farkon fari ta asali. Duk wata halitta ta sama ko ta kasan duniya, a gabanka ta ɗau aniya domin cimma muradin ajali. Zuwanka a ɗan adam ne ya san takrimi. Ya Adamal Aslami mai rushe bautar kwali, kai ne a cikin abin da zami a ibada. Ya makura wanda Allah yake maka shaida, adam masu shahada, ya mai warware kulli. Zatun kudura yana faɗa da faɗarka, duk tsawon zamanai to a zo shirinka. Dan baka sufa dawamu fi ali, ba a ce maka so sai masa bajo, kai har su ganar manjo da kai suka samu dalili. An sanar da sufofi da ɗabi'un jasadinka, har ga Yahudawa suna jiran saukarka, su ganka a yanayinka na tajil izzi dalili. Da kai yake imani, ya gatan isani da tijo. Ka zo da munci da amana da lumana, masu ja maka su suke kiranka da na amana. Kai baka fitina, ya likitan kowane hali. A makaranta mun karanta kai suke kaiwa ajiya, ko shekara nawa za ta yi
ta waya duk da suna shirya siyasan san baka canjin hali. A cikinta da ka jawo hankalin Khadija ya huta, ta baka dukiyarta kuma sai da ta nemi dalili. Sarakuna da tajirai sun nemi su aure ta, sai dai sun gada su samu matsuguni a gurinta. Kana zuwa ka kashe ta dan kafi su jamalar asali. Kai nutsuwa take bukatar ta kwatanta, haka na kuma cancanta kanka ta kulle mukulli. Ka gyara matsalar da ta balle a tsakanin manyan kabilun nan da kansu ya kulle akan hajaril aswadi yayin sabunta ginin asali. A ɗan karamin minti ka warware musu matsala, kana da kaifin hankali ga ilimin baje illa, baiwa ya kulla ta ƙure ba da misali. Ga kaifin hikima da Allahu ya baka, ko da ishara kana isar da nufinka. Ba a rusa shirinka, Allah ke baka makali. Da kawaici ga kau da kai daga wauta, ga karɓar uzuri ga wanda duk ya faɗe ta, ko kariya ya kadarta kana iya bashi mahalli. Bai bambantawa a tsakanin sahabbansa, a ruwa na yakan ji wane ne a bayansa, dan karfin kulawarsa ga kowane nasa mu'udili. Gatin alkairi ko daga gun mushriki ne, inda ya kai masa Ahmadu bai mantawa ne, ko makanan ne yana iya bada misali. Fatau makasin gabin mamaki, ya tara su ya ce me kuke zato daga mulki, suka ce kana da kirki, ya ce na yi muku afuwar koli. Sun yi zaton zai ce ya bawa kowa aiki, dan da shirin sai sauka mai sanya maza sa ɗan kwali. Sai dai baya shari kuma bai mayar da shari, in kai masa shari sai yi ma alheri. Sayyidul abrari kaji sahibut tanzili. Wanda ya farka a gaya masa yana cikin matsalar asali. Ya gaskiyar abin da Rabbu ya bamu, ya matabbatar mu, ya masharar kukanmu. Dube mu ka dube mu sai ba mu da hali. Duk wanda ka kare to ba shi da shakka, shugaba ga naka yana